so zuciya yake buga. Kuma malamai. To ni dai suna na Uzairu, wannan kuma abokina sunansa Naziru. Yawwa mun zo neman abokinmu ne aka ce yana nan gida. Saboda mun jima ba mu ji ɗuriyarsa ba ne, kuma da muka yi bincike sai aka ce mana yana nan gida. To nan gidan da ya ba yaro kaman ku, sai dai ko ku abokanan mai gidan ne? Ai sunan shi Bashiru. Allahu akbar, Allahu akbar. Sarki, yanzu kimanin shekara guda kenan rabonmu da mu ji ɗuriyar Bashir. An buga wayar sama ba a samun shi. Allah sarki, ina kuma ya koma da zama? Aiko ya taɓa gaya min sunan unguwarsu. Allahu akbar kabiran, Allah mai girma, Allah ƙara annabi daraja. Dan Allah dan annabi baba, ka taimaka mana, ka yi ƙoƙari ka gaya mana gun da yake, ko ka taimaka mana dai ko? Ba zan manta ba, kaman dai na taɓa rubuta adireshinsa na aji. Don Allah in za ku samu zuwa ba, don Allah zan ba ku saƙo, ku isa min da shi a gare shi don Allah. Aiko in dai a faɗin Najeriya nan ne, duk inda yake za mu je, saboda shi ne sanadiyar zaman mu mutanen kirki. Au, to, da ba haka kuke ba? Ai da a ce ka san mu a baya, da ba za ka taɓa yadda ma ka haɗa ido da mu ba balle har ka tsaya ka saurare mu, domin ko sai ka yi Allah tsine halin mu da kuma tur da irin rayuwar da muke ciki. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Allah ka daɗa shirya mana zuri'a. Amin, amin yaro. Bari in duba muku ko Allah zai sa na gani ko? Ku ɗan jira ina zuwa. Ki zo ki dauke ni ki mai da ni daki bacci nake ji a. Beki! Ba kowa a gidan ne? Ina za a kai ki in kai ki hajiya ta? Ashe zan ƙara ganin ka. Ƙwarai ku, daga yau zaki ta gani na har abada. Wai kai wannan irin kankararren yaro, ban yi maka iyaka, ban maka katanga da gidana ba? Me da kai? Na tuba don Allah ka yafe mu. Wallahi abba, lokacin da na bar gidan nan, na yi alkawari ba zan ƙara dawowa ba. Amma na dawo ne saboda labarin abin da ya faru da Nabila. Shi dawo da ni. Ka zo kai mata dariya kenan ko? Ka zo kai mata dariya. San ba haka bane abba. Na zo ne dama don in roƙe ku don Allah. Ku taimake ni ku yarje mu. In kasance tare da Nabila har zuwa ƙarshen rayuwarta. Zan ba ta farin ciki. Zan kula da ita. Zan bauta mata. Zan kyautata mata kamar yadda dukkanin mai lafiya yake mafarkin kasancewa cikin jin daɗi a rayuwarsa. Kuma bi izinin Allah ta'ala ba za ku taɓa yin daɗin sanin haka ba. Na yi muku wannan haka. Bashir, me kake nufi? Kana nufin ka yadda za ka auri Nabila a yadda take da wannan larura ta? Abba, Allah subhanahu wata'ala baya amfani da sutura, ayyuka da kuma siffar ɗan adam. Yana amfani ne da zuciya. Tashi ka zauna, koma kan kuji. Wannan baiwar Allah, babu abin da yake cikin zuciyarta sai alkhairi, imani da kuma tausayi. Duk mutumin da ya samu zuciya irin ta Nabila, to ya gama samun dacewa tun a gidan duniya kafin ma ya je lahira. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi. Bashari, dan Allah, dan annabi, ka yafe mu. Ka yafe min irin gurguwar fahimtar da ne maka a baya. Ka yafe min dan Allah.
astaghfirullah. Iyaye ba sa neman gafara a wurin yayansu. Saboda ‘ya'ya ba sa rikon iyayensu a zuciya ko me suka aikata musu. Sun san domin soyayya da kauna ce ya sa suka aikata ko suka raba su da wani abin da suke so a rayuwarsu. Don haka ban dike ka ba, balle tana ce na yafi maka daidai. Muna tabbatar da kuma yadda na faɗi Nabila ita ba ta dike ka. Don haka kwantar da yanzu bari in ɗauki Nabila zan zagaya da ita ta sha iska. Saboda na lura kamar zaman gidan ya dan sa ta kamar cikin Allah ya ba ku zuri'a ɗayyib. Allah ya ba ku zuri'a ɗayyib. yanzu da ke so ke zan fara tura ki tun daga yanzu zan fara aiki. Ina zan kai ki? Kin shirya? Na shirya.
maganin so ka zama abin so ba na sayan limi ka sansani wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa a wajen kudi da yin so gaske a koda ne ya zo mana masu yaka da masu idawa shi so ba abin biya bane ba aro ba takurawa kan rike na kana wani wani hankali ba ya firgitarwa shi kadai so gumi ya kan sani nutsuwa a jiki yake sawa kamar an rufe ka da zani wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa a wajen kudi da yin so gaske a koda ne ya zo malami ilimin sa amfanin sai yau tuni ga al'umma mai kudi a cikin talakawa rana ta yi kare zangwama kadaici abun masoyiya fi daɗi gefe na korama ba ruwan su da kyau da gilli don idanun su ne suke gani wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa a baran ba ni daina yin so gaskiya ko da me ya zo ne wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa a baran ba ni daina yin so gaskiya ko da me ya zo ne wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa a baran ba ni daina yin so gaskiya ko da me ya zo wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa a baran ba ni daina yin so gaskiya ko da me ya zo ne wanda bai so ku tambaye shi da